Wannan shine yanda zaka bi wato ka samu access da WC Freelancing, ma'ana WorkConnect Freelancing Company, wanda zaka iya fosta aikin ka, kuma wato zaka iya sayan course a ciki, zaka iya fosta course kai ma da kanka. Kai tsaye zaka shiga browser ka, bayan ka shiga ka rubuta www.workconnect.com.ng kamar yadda ka gani wannan showing a URL din nan, haka zaka bi. So kai tsaye kana dannawa zaka jira ya maka wato ya gama running. So bayan ya gama za ka ga ya bude maka dashboard kamar haka. Akwai categories da dama inda zaka iya bi, zaka gaggansu ga sunan, wanda kowane daga ciki wato category ne mai zaman kanshi wanda zaka iya fosta aiki a cikin su. Haka zalika ga all categories nan wanda zaka iya bi. Kaɗan daga ciki shine wato ga course nan yanda zaka iya koyan hacking skills, zaka iya shiga shi kai tsaye. Bayan ka shige shi akwai dan introduction da zaka samu na daga cikin wato bidiyon, zaka iya danna play, ta nan, zaka iya danna ta nan. Bayan ka danna zaka iya koyi ilimin cyber security. So bayan ka danna zaka iya ganin haka, za kuma ka iya bin description ta hanyar wato TikTok ka bi wasu bayanai. Wannan course din zaka iya sayan shi akan farashin 5,000 ne, sai kuma percentage fee din su na wato payment. Zaka iya bi wato ta cikin nan gwarin kuma ka sai extended wato gabaki ɗaya kwasa-kwasan wa'inda za a saida maka, wa'inda suka shafi fannin hakin a kai su kusan kwara 1 zuwa 5, wa'inda suka shafi fannin wato wannan course din a karkashin wannan course din da ake tallatawa, domin ka samu access da su akan misali ka sayi su 5,500, su zaka iya sayan su akan 15,000 gabaki 1,200, wanda maimakon ka saye su har kwara 5 kun ga 25,000 kenan, sai aka yi discount. Kai sai zaka iya adding to cart, su za kuma ka iya danna payment ta nan. Kana danna payment za ka ga wato gurin da za su kai ka a gaba su ce kai register. Da firstly abinda za ka yi, za ka iya danna sign up din nan kai tsaye, don za ka nan kana da account kuma za ka iya loga shi. So kana danna kan sign up din nan, babban abin da za ka yi the next shine za ka iya wato samo suna ka rubuta. Misali za ka iya sa misali sunanka, mu dauka yanzu misali zan sa sunan Aliyu, so zan sa shi anan, sai in sa wato Lawal, so zan sa shi anan, sai nan username wato username din nuna mu kenan, sai mu sa Aliyu Lawal kawai, Aliyu Lawal. So za mu iya sa shi wannan wato nickname kenan, Lawal. So nan guraren sai in sa email din mu wato email dina. Bayan da na sa email dina insha Allah ne active, sai in sa password nan guraren. Misali zan sa password din mu, okay, zan ƙara sawa wato password din mu. So kamar yadda kuka gani haka, sai in danna wato nan guraren wurin dan tap din nan. Bayan na danna shi kai tsaye zan danna sign up, wanda directly wato zan jira su. Bayan nan sun ce suna bukata, kun ga 8 characters suke bukata, sai mu kara da wannan gaba daya, sai mu ce haka. To kenan danna kan sign up, ana bukatar ka sa password kwara 8 wanda zaka samu access da su. Bayan mun gama haka za ku ga register, wannan dan tambarin avatar din da kuke gani wato shine wato alamun account ɗinka ne active. So kai tsaye kenan yanzu zan iya komawa in ce zan saya kai tsaye, zan kuma iya bi ta inda sunan ina dannawa, zan danna wajen sayan kai tsaye. Bayan mun danna zai kawo mu nan, zan ƙara danna buy kai tsaye. So ina danna kan buy now, so za su kawo ni guri kamar haka, bank transfer, ga suna nan, ga komai nan guraren yanda zan yi payment din, ga kuɗin da adadin da zan biya saboda bank transfer fee ga nan. So nan guraren zan sa address dina kenan da state da komai. Ina danna misali yanzu zan sa wato Katsina state, misali sabon gari kamar da kuke gani haka. So zan zo in danna kawai kan continuation. Ina danna kan continue, direct za su kai ni complete payment nan guraren. So zan je in kwafa account number nan in tura mata kudi ga wato bankin nan, credit money, ga kuma wato sunan mai bankin da za ka gani. So kai tsaye kana gama turawa za ka zo nan guraren ka danna submit, amma kafin ka danna submit sai ka danna nan guraren ka yi ɗauko wato payment receipt din, ka shiga ka ɗauko shi. So kana ɗauko shi misali za ka tura musu, kana turawa insha Allah wato sai ka danna submit. Amma a haka ba yanda za a yi submitting, kun gani. So yanzu sai ka ɗauko abin da ka ɗauko shi ka zuba, shikenan kawai receipt din wato zaka tura, za su jira kaɗan, zaka jira kaɗan sai su approving, wanda kana gama payment za su kai ka direct kan application ɗinka, direct wato kan kuɗi kan abin din naka, wato course din bidiyo ne da kuma sauran kayan aiki na koyon ilimin hacking skills cyber security. So ga wayanda suke so su zama wato suna so su zama wato irin
kamar in ce sellers suna so su fara sai da course a cikin wannan kamfani, bayan kun yi register still za ku zo ku danna kai tsaye kan nan dan tab din abata, za ku ga an ce my profile, za ku ga an ce start selling. So idan ka danna my profile ko ka danna still, misali mun danna my profile, ku sani cewa ba abin da mu gani face profile dina na kasance dan Najeriya ne ni gashi nan. So abin da zan gani kenan, sannan zan iya wato wani ya maka following a nan ciki, in ya maka following za ka samu adadin mabiya. Sannan haka zalika idan muka danna nan za ku iya gani zan danna kan balance, wanda kuma in danna balance za ku ga cewa wannan adadin kuɗi na ne nan, wanda zan iya zuwa ta nan in yi depositing direct, in rubuta adadin kuɗin da nake so na je ne payment, wanda kuma idan kuka duba nan za ku ga wato ga adadin steam dina ga komai nan. Sai dai nan guraren ba zan taba zama start seller ba, idan kuka duba nan za ku ga ba wurin da mutum zai foster courses din shi, sai dai zai iya yanka ticket. Ya za ka zama start seller? Za ka danna kai tsaye kan abatan ne ka danna start selling. So kana dannawa abinda za ka yi kawai za ka ga you become a vendor, wane ne da wane ne ga yanan za ku gani, za ka scrolling sai ka danna wannan dan abin din ka cike wannan dan tap tap din kamar haka, sai ka danna get start. So kana danna get start ka danna okay, so shikenan zaka iya zama wato seller daga nan. In ka lura za ku ga nan sun baku dashboard din sellers, ga komai nan sun baku directly. Firstly abinda zaka yi za ka ganin din ya canza maka. So nan guraren zaka iya add din items ɗinka wato poster course ɗinka ta hanyar add items, wato fannin me zaka dora shi, fannin hakin fannin wane ne duk gasu nan, video and animation, website, web development, programming, hacking skills, audio wato music kenan zaka tallata na wasu ko audio plugins ne na irin WordPress, ko kuma wato graphic design ne ko mobile creating app ne. So za mu iya danna misali fannin graphic design, sai mu danna continuation. Bayan mun danna continue za mu ga wato sun ba mu gurare kamar haka. Zai kasance nan mun sa sunan course din namu, bayan mun sa nan kuma misali za mu iya sa sunan course din namu na wani abu, misali kamar haka course din ke ne, mu sa description a nan bayani akan shi, sai mu zo mu sa sub category din, ma'ana logo din na me zaka yi, wato abin me zaka yi. Ba na ce logo ne, business word card ne, design ne, thumbnails ne, brand identify ne, UX design ne. Kana danna misali sai mu danna nan haka, sai ka danna higher resolution, sai ka danna yes misali, sai ka danna nan guraren ka nemi me zaka dora, hoto ne ko PNG ko ko menene, ka danna kamar PNG. kana danna sai nan bashan nawa ka bashi, zaka iya bashi 1.9. za ka iya ɗauko demo link, ma'ana demo ɗin link ɗin wato ko irin demo hoton da kake son ka ɗora demo ɗin shi, so irin shi makamancin shi. Nan kuma sai kai tagin ɗin wato daidai abun nan ɗin naka, bayan misali ka yi sashi tagin ɗin graphic, misali graphic design sai ka danna egg command nan haka. So ka gama tagin din wannan, sai ka ƙara wani ka ƙara space. So bayan ka gama nan yalai zaka zo nan ka danna wato thumbnails. Kafin ka danna thumbnails za ka ga wani guri nan da aka ce wato drop profile here, upload file haka. So anan za ka yi uploading din hoton thumbnails ɗinka, za ka yi upload din kuma previous image ɗinka, wato image ɗin da zai shi, sannan za ka yi posting din wato nan kuma wato files ɗin, wato course din da zaka saida. Misali yanzu zan iya adin din shi a external ne, sai in saka link din shi nan gura link din ya, in kuma uploading din shi zan yi dittacin zan bi in yi uploading din hashi din gaba daya. So ake da space din abubuwan da zaka dora kai ya kasa da mega 300, kai ka sake kai mega 300. bayan duk ka danna nan screenshot ka je ka dauko ka sa duk a cikin can, zaka adin din duk wayannan abubuwan da anan guran, sai ka gama adin din su zaka zo nan ka zazzabi kowane wanda kake so. So bayan na gama sai ka sa price din komai da komai daga nan, price din wannan, price din wannan, wannan price din regular ne na price din shi, wannan ko price din unlimited ne, zaka mutu ake haka gama mai. So kai tsaye kana gamawa sai kai wani dan description na wasu bayani akan review method din. So kawai ka danna submit. Ba kana danna submit ka gama wato poster course kenan, ko in ce ka gama jawabin course ɗinka a nan. Ka gama ɗora course ɗinka. Sai abu na gaba shine fannin withdrawal. Idan ka zo wajen fannin withdrawal za ku ga sun ce mana gashi adadin haka, amma misali muka danna withdrawal ko haka kuɗin mu ba su kai ba, amma suna magana mu je mu yi setting state of din mu abun nan din payout din namu. So mu je nan gurin misali withdrawal din namu wane za mu yi amfani da shi, payment gateway din ga sunan akwai PayPal, Binance Payment, Crypto Bank. So ya danganta da wani payment zan yi. Idan payment din crypto zan yi sai in sa wato wallet address dina, in faɗi wani a USDT ne ko menene wallet address din nawa. Idan payment din Binance ne zan sa nan wato email din nawa. Idan payment din wato
Binance ni zan sa ID dina na Binance a nan. Idan kuma payment bank transfer ni zan danna sai in sa wato account number da sunan bankin da komai, ina danna shi kenan zan yi wato dropping din komai. Idan ka duba da za ku ga feature din abubuwan da yanda suke da tsare-tsaren komai da komai, idan ka duba da za ku gani a nan ciki kenan. Haka zalika ga bank transfer ga adadin wato withdrawing din su 1,000 ne farkon withdrawing, nan kuma 3,500 wanda ya da dala biyu kenan za a ce, so da wasu abubuwa haka. So wannan shine yanda asali ake withdrawing a ciki, yanda ake awon ɗinka. Nan kuma wato referral ɗinka, yin kana neman referral domin ka gayyaci wani, kana danna kan wajen for referral za ka ga wato referral commission, referral abin ɗinka wanda don da gayyato kana 20% akan shi. Ga yanar referral commission, so za ku gani ga yanar referral ɗin shi, za ku ɗauko shi kai kwafi ka je ka ɗora shi. So wannan yanda abin yake kenan, yanda za ku yi basin. Sannan haka zalika kai ma za ka kuma iya komawa kan dashboard ɗinka da ka danna WorkConnect ɗin nan, za ka koma asalin can kamfanin gaba ɗaya. So inda za ka ga cost ɗinka in ka ɗora shi zai hau. So wannan duk shine yanda completely abubuwan suke. Haka zalika in za ka koma can guraren za ka ƙara danna ɗan kan wato tab ɗin nan, ɗan kan tab ɗin nan kana danna ka danna my pro dashboard haka. Idan ka duba da dashboard za ku ga mutanen da suka saya, mutum nawa ya kalli abinka, wanda suka saya mutum nawa ne, duk anan za ku gani, da kuma dan wace ƙasa ce ya aka duk biya anan za ku gani. So insha Allah da kai requesting za ka samu wannan bayanan duka. Wannan shine yanda wato ake register ga wannan kamfanin na WorkConnect Freelance, duka shine yanda ake komai da komai. So sai da mun haɗu da ku a next video.